Zo ka sha mamaki. Shayi. Muna yawan shan shayi a gidaje, a wajen bukukuwa, a majalisun hira da kuma wajen ayyuka, don samun nishaɗi da kuma karsashi. Akwai abubuwan mamaki a shayi wanda ba kowa ya san da su ba. In ka shirya? Zo ka sha mamaki. Shayi kamar matsala yake, tunda sai an bari ya huce za a ji daɗin shan shi. Kamar yadda ita ma matsala sai an bari hankali ya kwanta, hushi ya sauka an natsu, za a ji daɗin warware ko magance wannan matsalar. Sannan kuma shayi kamar soyayya yake, tunda in yayi yawa shi ma hana kwana yake. Zo ka sha mamaki. Shayi ba wani bincike ne aka gano da shayi ba, kwatsam bisa bazata ne aka gano da shayi. Wani sarkin kasar China mai suna Shinhong, wanda masani itatuwa ne, shine ya gano da shayi. Wata ran yana zaune bakin gari ya aza ruwan zafi yana hutawa, sai aka yi katari kunnen shayi ya hada cikin wayannan ruwan zafi nashi. Da ya kurba ya sha, sai ya ji gajiya da ciwon kai da ke damun shi duka sun tayi. Daga nan ne aka gano shayi har ya yaɗo a sauran kasashen duniya, ake dafa shi a bukukuwa, wajajen hira da sauransu. Shayi kuma akwai hanyoyi masu yawa da ake aza shi. A galibi muna amfani da hanya ɗaya zuwa biyu ko uku ne wajen aza shayi. A ƙasar China akwai ma makaranta ta musamman ta koyon aza shayi, wanda za a koya mutum yadda zai aza shayi da zuba shayi da mika shayi da sauran abubuwa da yawa masu ban mamaki. Duk da kasancewar a ƙasar China ne aka gano da shayi, sai dai a nan Afirka ne aka yi noman shayi. Ƙasar Sri Lanka ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa hitar da shayi a duniya, wanda kusan kashi fiye da 50% da kuɗin shigan ƙasar daga shayi ne. Amma har yanzu ba a tantance a wace ƙasa ce aka yi yawan shan shayi ba. Ina sarkin shan shayi, in ka ji sannunka, ni ma dai na san na zan waziri ko na hannun damanka. Zo ka sha mamaki. Wannan kuma kun ga tsananin son shan shayi, da tukunyar shayi ma yake yawo, inda shan shayin ya kama shi sai ya tarfa ya sha. Ko ka taɓa ganin babbar tukunyar shayi irin haka? Na san kowace ƙyal mutan garin duka nan ne suke zuwa shan shayi. Nan mako ina ganin kowa zai samu rabon shi na shayi. Wannan kuma wata irin tukunyar shayi ce mai abin mamaki, tun irin ta dace, wanda ita ba ta buƙatar sai ka zuba shayi da kanka. Da zaran ka aza ɗan kofi ko moɗa daidai bakin tukunyar shayin, kai tsaye zai zo ma shayi ka ɗauka ka sha, kuma da zaran moɗan ya cika sai ta tsaye da zubo shayi. Zo ka sha mamaki. A ganinka ko a ganinki, a wace ƙasa ce aka yi yawan shan shayi? A Nijar ne ko Najeriya ko Chad ko Ghana ko Kamaru ko Sudan ko kuma Saudiya? In kana son kuma ka ga wasu ƙarin abubuwan mamaki, sai ka yi abone ko subscribing a wannan tashar, kana kuma ka danna ƙararrawar sanarwa, daga bisani kafin ka gusa ka danna like ko jam kan bidiyon.
Na gode da fatan ka ƙaru kuma ka fa'idantu da wannan bidiyon. Assalamu alaikum. Zo ka sha mamaki.